Buhari na Nigeria. Buhari, Buhari na jirgin sama ya kuri a sauri. Buhari ne ana maganar ayyuka Buhari. Buhari ne ana tabbacin ayyuka Buhari. Buhari ne sace zai yi a sannan gwaro gwari. Duk da yayi rashin lafiya Buhari. Buhari ne ga ishu na corona yayi sauri. Ya musu amma bin ya ba ayyukan shi. General al-Mu'azzini.